Salamu alaikum. Mai gida Allah bai. An wani lafiya. Ya gari ya aiki. Kwana biyu. Masha Allah. Kai tsabar har wando da mu. Masha Allah kake jin daɗi. Allah taimako na zo a wajen ka. Allah ya sa za a iya. Ina da dan Allah ka taimaka min da 500 an zan samu. An zan samu 500. Kuma ka taimaka min da alewa kora ɗaya ko zuwa biyu in kai gida haɗan da mai shayi ya mun lugudan kwai haɗan da mai mota ka ba shi kuɗi. To kai ni fa na san kaza ka mun taimako. Zauna ka. Kai Allah bar Hausawa. Zauna ka. Ya dan tafi. Zauna mu huta. Huta kuma ne nake kan hanya. Me gida tafiya zan yi fa. Kara zama dai. Dan huta. Ina zuwa. A zauna ina zuwa. Kayan baka sauke mun ba. Ka huta ina zuwa. Gida zan tafi. Ka tsaya ne hutu. Haba mai gida. Ka tsaya ka Haba mai gida. Akwai wanda na walafi ba na so ya zo same ni. Ka tsaya ka huta abokina kar ka samu damuwa. Ka tsaya mu huta mu kara ko awa 2 ne a nan. Ka tsaya abokina mu kara ko awa 2 ne a nan. Dubu ta cika. Wallahi dubun ka ta cika. Ba iya gudu kan ba. Na kama kai mai gida mai hada ku da wannan macucin maci amana. Taimako yake nema. Wannan mugun barawo ne zo. Na hada ka da shi zo. A zo taso. Taso. Da ganin wannan kai ka ga munafiki. Kai da ganin wannan ka ga munafiki. Wallahi Allah ka ci amana ta. Yanzu kaga kai na hukunci in mutu ne ba. Wannan bom ne kake gani. Dan ya Rasulullahi bom kake gani. Wallahi ba gurgu bane ni. Wallahi ba gurgu bane ni.